Jamilu na malam tuni tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamilu na malam tuni tsohon zance komai nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Ina tausayin ka wallahi domin baka da yadda za a yi ka cuce shi. Idan baka sani ba to ka je ka tambayi tarihinsa a cikin garin nan. Wallahi tunda aka haife ni a cikin garin nan ba a taba jarumi kamar mahaifina ba, kuma ina alfahari da shi. A halin da Hajara na san zai yi wuya a ce ta ci gaba da ta mutu ko tana nan. Bai dai mutu ba ko? Ya dawo. Jamilu. Kaka. Me ya same ka? To, wataƙila dai ko kawa suka yi ko? Sannu Jamilu. Subhanallah. Menene ne? Me kake nema kai? Ba ka da hankali ne. Menene ya hada ku? Menene? Kawo ka. Menene ya hada ku ne? Ya guri. Menene? Ba zan iya gaya maka komai ba. Sai na kashe wannan. To bari ka bari. Ai ne maka alƙawarin ranar da zaka kashe ta ko baka sani bane ko ka manta ne. Kai. Me kike ma? Wallahi ban yi mai komai ba. Me kike masa? Kuka ya je ɗaukowa zai kashe ni. Shi ne na daki bayansa ya faɗi ya... Wallahi ban yi mishi haka don cutarwa ba. Don Allah kaka ka bashi haƙuri. Ka da ji abin da matarka ta faɗa. Yi haƙuri. Amma ka san abin da ta yi min ko bai kai haka ba don iya rabuwa da ita ba. To yi haƙuri. Jamilu, ka san dai bana ce maka kai haƙuri dai abin da za ka yi ko? To yanzu na ce ka yi haƙuri ka bari gobe zan barka ka kashe ta. Idan kika ga bulki, ta wayi gari to bana numfashi. Idan ta kai gobe kuma, no kure mure. To yayi daidai zan barka ka kashe ta. Gobe ko? To shi ke da yanzu mu tafi mu je. Kai sake ni. Mu je mana. Sake ni. Zan sake ka. Amma sai mun tafi. Kare me? Na gane. Ya isa haka kai ya dawo.
kai. Jamilu. Menene haka? Me kake so? Da tsakar daren nan ka zo kana buga kofa. Dan bulki nake so ko kana da shi? Kwarai da gaske, ina da shi. To ba ni. Kai hakuri, sai gobe zan baka. Ina. Gobe ta min nisa yau nake so. Ka bari aka ce. Zo mu tafi. Mu je na baka. To mu je. Wuce mana. Mu je mana. To, zo mu je. Bilkisu! Shi ne! Wallahi shi ne! Za ki buɗe ba? Ina! Wayo! Ina ba zai bani ba! Ba zai bani ba! Wayo! Jamelo. Kai, menene haka? Bilki ba ki buɗe ba? Me ya faru? Na shiga uku. Wayo! Jamilu, zo nan. To. Tawo Jamilu. Yawa. Bismillah kadari. Ka buɗe tabarma ka zauna mana, Jamilu. Buɗe. Jamilu, kana ji na? Ina jin ka. Ta ina kake so na fara maka? Ni ko ta ina ka fara kawai ina jin ka. To abinda nake so na baka na faɗa maka shine ka yi haƙuri gobe. Zan kawo maka ita sai ka yi yanda kake so da ita. Ina kaka, na gaji da gobe-goben nan. Gobe-goben nan taka taki ta ƙare, kai ta gobe-gobe. Kawai ni a yi ta yau ta ƙare, kawai. Ina Jamilu, ka san matsalarka kai gaggawa ne da kai. Ba ka bin abubuwa a sannu cikin kwanciyar hankali. Ka bari mana goben ta yi ka gani, zan cika maka alkawari. Ko baka ji ba? Ya jiki? Gaskiya maganin nan yana da kyau. Yanzu ya ke jin jikin naki? Jiki da sauki, sai dai matsala kwara ɗaya. Kamar me? Ana iya riƙe fitsari. Insha Allah shi ma zai tsaya. Allah ya ƙara sauki. Yaya, ina ganin kawai Nasiru ya kamata a samu a gaya masa ko? Kila akwai wani magani da zai iya sake bata. Insha Allah in an jima zan same shi kuma zan gaya mishi ko zai bada wani. Daga na ji kafin in je har na yi a jikina. Ni kwaya labarin Bilkisu. Yaya, wallahi har yau ban sake jin komai game da ita ba. Tun ran da ta bar gidan nan dai shiru anya ku lafiya? Wallahi ni ma jiya nake tunaninta a raina. Ko ɗazu ma sai da ni tunanin in je in leƙa ta. Da sauki. Amu alaikum salam. Zainabu? Ke ce? Na ina yi ne? Zainabu ke ce? Ni ce wallahi. Kwana biyu na ce dai bari in zo. In leƙa in ga ko lafiya? Me muka yi miki kika guje mu? Wallahi Zainab ko ɗaya ke ma dai kin san halin da nake ciki. To, har yanzu kenan babu abin da ya canza? Ai babu abin da ya wuce ina. Komai yana nan wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da kowa zai ce. Amin. Na gaske ma kuwa sai dai kawai ki taya ta da addu'a.
Zainabu, dubi ni fa ki gani fa kamar wacce mayu suke lasa. Kullum sai karewa nake kamar kuɗin guzuri. Ubangiji Allah ya mana maganin duk abin da ya dame mu. Kin yi kyan kai ƙawata. Kar ki yadda ki haɗa hanya da namiji ko da ta taimako ce. Allah dai Ubangiji ya wadarin soyayya irin wannan. Me amfanin wannan soyayya? Kar ku yi mummunan fahimta ga ɗa namiji. Babu yadda Allah baya tsarawa bawansa. Ita kankin kanta akwai abin da Allah yake nufi a kanta. Don haka ku cire wannan mummunan zargin a zukatan. Kun ci ko? Talatu, magana na zo ne da ke. Magana kuma malam wace irin magana? Mai amfani ce. Mai amfani ce. Faɗi, muna jin ka. Ina so ki taimaka mu kamar yadda Allah ya taimake ki. Ki fitar da Hajara daga cikin wannan halin da take ciki. Ai ban yi zaton za ka iya neman mata sauki a wajena ba. Kana ji na? Ina son kai ma ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka bar wannan maganar ba ruwanka. Ya za ki ce ba ruwana? Iyayenta fa amanarta suka bani. Yaya zan ganta a cikin mawuyacin hali ki ce kuma babu ruwana? Haba malam, duk wannan abun fa da nake yi saboda kai nake yin sa. Ni ba dan ni kike yi ba. Ba na cuta, ba na zalunci. Ba kuma zan sa hannu a yi ba. Idan dan ni kike yi to na yafe. Na kuma sa hannu. Ki daina. Ki sake ta. Ka jima kana ƙaryata ni. Ina iyayi na duk abin da nake yi don in mallake ka kai kadai. Abin ta kai ce, amma ka raina ƙaunar da nake nuna maka. Ki yi abin da na ce. Ki mun. Wannan ita ce kadai hanyar da zan tabbatar kina so na. A gaskiyar magana, ba zan iya buɗe idanuna ina kallon wata mata a cikin gidan nan a matsayin matarka ba. Wallahi Allah ba zai kyale ki ba. Tun daga duniya za ki dinga ganin sakamako har lahira. Kaga malam, idan fa ka dame ni da surutu, ina tabbatar maka da cewa za ka neme ni ka rasa. Ki yi haƙuri. Kar ki gudu, ki tafi ki bar mu, amma ina so ki taimaka ki sake ta. To shikenan. Naji zan sake ta, amma da sharaɗi. Menene sharaɗin? Sharaɗin shine idan har na sake ta, kai kuma za ka sake ta saki 3. Saki shi kika zaɓa a matsayin sharaɗi? To na amince zan sake ta. Ƙwarai, shi na zaɓa. Yanzu mu je ɗakinta ka sake ta saki 3, wato babu kome. Ni kuma sai in sake ta. Mu je ɗakinta. Ai, kaka damu da zamana. Duk abin da zan yi shi a tsaye. Baya buƙatar zama. To naji. Sake ta. Wai me yasa kake son ni ce zan fara? Abin da yasa nake so ki fara. Ba na so ne na sake ta ba ta cikin hayyacinta. A'a,
ba ka son ka sake ta ba ta cikin hayyacinta, kana nufin wato idan ka sake ta bata saku ba kenan? Ta saku, amma so nake na nuna mata matsayinki a gona. Daga sai kake? Kin san ai ba na yin magana biyu. Kafa ka yaudare ni. Kin san ai ba halina bane. Na san ba halinka bane. Amma ina tabbatar maka da cewa idan ne maka abin da kake so, kai min abin da bana so, to ka tabbatar unguli za ta koma gidanta na tsamiya. Ba za a yi haka ba. Da zaran ta samu hankalinta ta dawo cikin hayyacinta, to zan sake ta. Malam. Malam. Talatu. Ka saurare ni ka ji abin da zan gaya ma. Ina jinki. Malam. Ina jinki. Kada in maka rana, kai min dare. Kada in taimake ka, ka cuce ni. Kana ji na da kyau? Ina jinki. Kada kuma in amince da kai, ka ci amanata. Kana ji na ko? Ina jinki da kyau. Idan ka kuskura kai min kankara, sai ne maka na itace, domin ku ka shekara kana ƙonawa. Ka sani sarai ba ni da daɗi. Talatu, duk daga cikin abubuwan nan da kika zana, in Allah ya yarda yanda muka yi magana mu cikin sirri, duk duniyan nan ba wanda zai ci. Ka dai yarda da haka? Na yarda da haka. Ka ga wannan tasar? Na ganta. To ka ɗauka. Na. Ka je ka bata. Ka bata ta sha, ka shafe mata fuskarta. To an gama. Da abun kuma da ya faru, sai ka zo kai mun bayani. To. Na gode. Ai ko wannan maganin ya yi daidai ko kuma iri ɗaya ne da irin maganin da inda na mowa ya bamu.
gida. Ya na ga ranka a ɓaci haka. Da kome. Wannan bai isa hujjar da za ka gaya min ba. Don ba haka ake yi ba. Ba ina yin kuka don baƙin ciki ba. Ina yi ne don kin samu sauƙi. Wannan bai isa hujjar da za ka gaya min ba. Don ba haka ake kukan murna ba. Ya ake yin kukan murna? Duk lokacin da mutum yake kukan farin ciki, za ka ga murna fuskarsa ta kasu kashe biyu. Ina zuwa Hajara. Kar ki fito ki jira yin. Sai da lokacin da zan amfane ka yayi sannan za ka guje ni ko na maka laifi ne? Ki haƙuri, ba yanzu ne lokacin da ya kamata na faɗa miki ba. To su ummaka gaba ɗayan su ne sun fita sun tafi. Kash na bar su suna jira na a bakin ni mamaki kake bani da kake cewa wai suna jira ka, wai su waye ne suke jira ka? Rashin lafiya ne kamar ba zan tashi ba. Yau ma na fara fita. Jamila na malam tibi tsohon zance kuma nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamila na malam, Jamila na malam, Jamila na malam, Jamila na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in hanyar tarjiya ake tashin kura, gwani gun kokari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa ake cinye zaɓe. Jamilu na malam, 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 Jamilu na malam. Jamila na malam tibi tsohon zance kuma nisan tafiya ba a ƙi awai gaba. Jamila na malam, Jamila na malam, Jamila na malam, Jamila na malam. Da sansan safiya ake kamun fara, sai in hanyar tarjiya ake tashin kura, gwani gun kokari ake yi wa kara, sai wanda ya ji ya gani ake ciwa tara. Idan wani ya yi nasara wani ya rincaɓe, ashe tsohon gini ake yi wa yaɓe, nagarta ke sawa